Shugaban Amurka Donald Trump ne dai a safiyar nan ya bayyana cewa dakarun sojin Amurka sun kai wani gagarumin hari ta sama kan tsibirin na Kharg, inda suka lalata wuraren soji da rumbunan makamai da ke tsibirin. Sai dai wakilin tashar NBC da ke fadar shugaban kasar ta Amurka White House, Garrett Hack, ya yi bayanin cewa shugaba Trump ɗin ya yi barazanar faɗaɗa hare-haren nasa muddin kasar ta Iran bata miƙa wuya bori ya hau ba. Ya ce shugaban Amurkan ya ce idan Iran bata buɗe mashigin ruwa na Hormuz ga jiragen ruwa masu dakon man fetur ba, to zai faɗaɗa haren nasa a tsibirin na Kharg, ya haɗa da kan cibiyoyin tattalin arzikinta kuma ya mamaye tsibirin baki ɗaya, wanda shine ke samarwa kasar kaso 90 cikin 100 na arzikin man fetur ɗinta. Domin shugaban ya yi amannar cewa babu ta yadda gwamnatin ta Iran za ta iya ɗorewa muddin ta rasa wannan tsibirin da ke zama zuciyar tattalin arzikinta, da sai da shi ne za ta iya ci gaba da yin yaƙi ko ta farfado da tattalin arzikinta bayan gama yaƙi. Masana harkokin makamashi dai sun ce idan aka lalata wannan tsibirin baki ɗaya, zai iya dakatar da miliyoyin gangunan man fetur da Iran ɗin ke fitarwa a kullum zuwa ƙetare, wanda hakan zai iya jefa kasuwar man fetur ta duniya cikin halin garari. Tuni dai labaran harin ya fara yin tasiri a kasuwar duniya, inda ake hasashen tashin man fetur zai karu sosai a 'yan kwanakin nan, musamman idan rikicin ya ƙara tsananta ko kuma Iran ta mayar da martani ta hanyar kai hare-hare kan cibiyoyin makamashi na kasashen yankin Gulf. Dama dai jami'an gwamnatin Iran sun sha jaddada cewa duk wani harin da kawancen Amurkan da Isra'ila za su kai kan cibiyoyin makamashinta da man fetur ɗinta zai jawo ta mai da mummunan martanin rama kura aniyarta ba da wata ba, ta hanyar kai hare-haren ramuwar gayya kan cibiyoyin makamashi na kawancen Amurka da ke yankin. Masu nazari dai irin su Dr. Alex Drum, marubuci a jaridar Washington Post ta Amurka, na ganin cewa wannan harin na iya zama wani sabon mataki a yakin. I take this as the US saying, okay. Ya ce ina ɗaukar wannan harin a matsayin wani sako ne da Amurka ke son isarwa sabon jagoran addinin Iran, wanda a jawabinsa na farko ya nuna zafin ra'ayinsa na da kan shiga yakin sai ba mata gani da Amurka. A yanzu Amurka na son isar masa da sako ne kan cewa idan fa bai sadu da ba, to ita ma za ta ci gaba da faɗaɗa yakinta hatta kan cibiyoyin tattalin arzikin ƙasar ta Iran, lamarin da a ƙarara ke nuni da cewa babu batun kawo ƙarshen yakin nan kusa, kamar yadda shugaba Trump a 'yan kwanakin nan ke ta ikirari. This conflict is not coming to an end anytime soon. A daura da haka, ƙungiyar Hamas ta Falastinawa da ke samun tallafi daga ƙasar ta Iran a karan farko tun bayan ɓarkewar wannan sabon yakin, ta nemi ƙasar ta Iran da ta nemi sasantawa da ƙasashen yankin Gulf ta kuma dakatar da kai musu hare-haren ramuwar gayyar da take, hare-haren da ta ce babu wanda za su amfana da su kan banda Amurka da Isra'ila, waɗanda ke da burin ganin su cikin halin haihuwar guzuma ya kwance uwa ma kwance.